Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a channel din Arewa Enterprises. Kuna tare da Ismail Sani. A yau zan nuna yadda za ku yi verifying account naku. Idan ba ku yi verifying ba, ba za ku rika sa bidiyon da ya wuce minti 15 ba. Yanzu abin da za a yi, za ka shiga studio.youtube.com. in ka shiga zai nuna maka kamar yadda muka bude. Wannan shine dashboard naka, menu naka da za ka rika ganin bayanai cewa subscriber kaza, kana da views kaza, watch hour kaza. To yanzu abin da za a yi, za ka shiga settings, sai ka shiga channels. A cikin channel akwai feature eligibility, sai ka shiga da shi default features, enable, normal, sai time da shi. Idan ban yi verifying number waya ba, bidiyon da zan sa ba zan taɓa sa wanda zai wuce minti 15 ba. Sannan kuma custom thumbnail na wani lokaci ne, live streaming ba su bani dama ba. To yanzu in dai ina so in kana sa kananan bidiyo za ka sama monetization, za ka samu komai, amma dai ba matsala bane. Sai dai in ka sa babban bidiyo abin da ya wuce minti 15 ba zai hau ba za su baka damar kai publishing ba, mutane su gani, sai ka yi verifying. To yanzu za ka yi verifying, za ka shiga verifying phone number, sai ka jira ya bude. Matsalan network.
ganin sai ka shiga gurin verifying, sai in ka dama za ka iya kasa call, in ka dama za ka iya kasa text. To in kira ne su kira ka su game maka code din wanda karka game kowa, sai dai kai koyi da za ka sa a nan online. in wani ne ya kira ka ya ce ka game shi kar ka game shi. Yanzu bari in sa number 1 shi sun ce sun tura code din zuwa number da na sa. Ya shigo, shine code din 95 1689. Yana account din yayi verifying successful, sai verified, sai yanda zaka duba page naka, studio naka da shi ka riga ka yi verifying number waya. Shi kenan, haka shine za ka yi verifying number wayanka na account ɗinka na YouTube ya riga ɗaukan minute ko nawa ne yadda kake so. Wanda bai gane ba zai iya min email, ni naku Ismail Sani. Kasance a wanda ɗauka na gaba insha Allah.